kowa akwai rawar da yake takawa a cikin al'umma. Matasa sune kashin bayan al'umma, a inda manya sune ke saita wannan al'ummar a cikin hankalinta. Shin su wane ne waɗannan manyan? Manya sune masu saka matasa akan hanya madaidaiciya, masu kwantar da tarzoma a duk lokacin da ta tashi. Masu tsayawa a tsakiya ba sa nuna bambanci, masu daukar kowa daya, masu yi wa kowa adalci, masu tsawatarwa a duk lokacin aikata barna, masu taimakawa wajen yada ayyukan alheri. Wannan shine siffofin manya ba tarin shekaru ba. Muna kira ga manyanmu da su ba da gudunmawa wajen nuna daidaito a tsakanin kowa, sannan kuma su ba da gudunmawa wajen taimakawa zaman lafiya. Su tsaya akan gaskiya da rikon amana, kada su shiga siyasa, sannan kuma kada su fifita bukatunsu akan na jama'a. Rashin nuna adalci da bangaranci suke sa a bijirewa manya. Rashin yi wa manya biyayya nakasu ne babba ga al'umma. Allah ka taimaki manyanmu, ka ba su ikon sauke nauyin da yake kansu a lokacin shirye-shiryen zaɓe. Amin. Wannan sako ne daga masoya jihar Kano, masu goyon bayan injiniya Abba Kabir Yusuf. Abba gida gida, abban kanawa. Ya Assami'u al-Basir al-Alim ya Allah, al-Muzullu kaskantar dukkan maƙiyan Abba.